To jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha mai albarka. Sabon salo, sabon labari na fim manyan mata. Ku sa ku ji badakar da take ta faruwa a cikin manyan mata, kuma abin da zai faru a fim ɗin manyan mata wanda za a saka shi a gaba. Hakan ne isa mutane masu kallon fim ɗin manyan mata suke jinjinawa daraktoci da masana'antar Kano ɗin da cikin fim ɗin manyan mata. Bisa yadda ake ganin abin kamar gaske kuma abin kamar ba gaske. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta guji. Wasu abubuwa da suka faru da Karima matar Malam Rabi ya nuna fushinsa, kuma ya nuna taurin kansu irin na mayan kuɗi, bisa yadda yake cewa da Karima in dai bata bi abin da ya faɗa ba to fa lalle zai kashe mata aure, saboda ya ce ya fuskanci an fara hure mata kunne a cikin fim ɗin manyan mata. Kuma abubuwan da suke faruwa ba komai ne isa Karima ta ke Malam Rabi wannan abin fa ba ce wayannan yan dalilai da wanda ba sun kai sun kawo ba. Za ku ji abubuwan da isa Karima ta zaɓi ta zauna da Malam Rabi, kuma shi ma ake ganin idan babu ita ba zai iya rayuwa ba, bisa yadda ake nuna mutum ne shi mai kuɗi sannan kuma mai son abin duniya. Sai shi wannan dalilin da isa fim ɗin manyan mata ake ta motsi kuma yake ta trending, bisa yadda Malam Rabi yake nuna yunwarsa a fili ba a ɓoye ba. Tsohuwar jaruma da ake mata kallon kamar za ta iya fashewa da kuka idan aka yi mata auren dole, ta fito ta ce ita gaskiya tabbas an ji wa bata zaɓin ta ba, kuma aka cire mata auren dole to fa za ta kashe kanta, saboda ta ce ta fuskanci su ake ai mata auren dole, kuma ta ce ga wanda ba ta so, kuma wanda take su ɗin iyayenta sun hana ta, sun ce ba za su ba ta shi ba. Hakan ne isa Malam Rabi ya duba wannan yanayi da wannan baiwar Allah take ciki fim ɗin manyan mata, bisa yadda yake gawa matar shi Karima anya ba zai ta biyu ita kuwa, anya ba zai ba za ta ara masa kuɗi ba ta biyu da ita ba. Wannan dalilin sa ta kalle shi ta galla masa harara, ta ce gaskiya da inda ake nan mutum mara lissafi mara ta ido to fa Malam Rabi ya kai, wato ko Malam Rabi mijin Karima wacce take gaya masa wannan kalmar da ya ji maganar nan har cikin ƙwaƙwalwarsa, yake cewa yanzu ni kike faɗawa magana irin wannan babu tattaunawa. Fiɗin manyan mata abubuwan da suke ɗauke da shi ba komai ne sa suke faɗakarwa da mutane duniya ba ce abubuwan da yake faruwa a fiɗin manyan mata a gaske a yanzu haka shi yake faruwa. Hakan ne sa aka ce za a sayar da wannan gidan karo na cikin fiɗin manyan mata har kimanin naira miliyan 40. Ta ce samsam ita ina ba ta sayar ba, kuma ba ta ga uban da isa ita hita ba. Hakan ne yasa gwamnati ta fiɗin manyan mata ta tashe su a gidan, kuma aka sayar da gidan saboda me za su zama mara gurbi a unguwa, kwatuku za su ɓata unguwa kuma su ɓata al'ummar cikin unguwar. Kirkashi wannan tsohuwar ɗan barakin mai gidan zan barakin na cikin manyan mata, ita ma an mata barazanar za a iya daƙile ta daga fim gabaki ɗaya, bisa yadda take overacting kuma take wuce gona da iri. Ta faɗi wasu abubuwa wanda bai dace ta faɗe su ba, dole a ɗaukar ne bai kamata da wannan maganar ba. Mutane sun yi Allah wadai bisa abubuwan da suke faruwa ta wani ɓangare, kuma abin da sa ake fiɗin manyan mata ba komai ba ne sa ake fiɗin manyan mata, saboda a wayarwa da al'umma kai ga musulmai baki ɗaya. Karima ta ce ta yi da ta sani me isa Rabi ya zo a madinta, kuma ta ce ita dama akwai irin Rabi a duniya, kuma akwai irin Rabi a gaske, to abin da ya fi irin halin Rabi ma a duniya yanzu da shi, saboda rayuwa kowa ya ɓaci da son kuɗi.